Barkanku da kallon tashar mu ta wasan yara a wannan lokaci. A bidiyon mu na yau ina tafi muku da wata 'yar tsana ta musamman kuma mai matuƙar ƙayatarwa wanda nan ba za ku ga dalilin da yasa na faɗa haka. Ta dai wannan 'yar tsana an yi ta ne daga kamfanin Mattel musamman saboda motsa jiki, wato 'yar tsana ce ta motsa jiki, za ta iya lanƙwashewa ta kowane siga. Kuma wannan 'yar tsana ba ita kaɗai ba ce ba a wannan jerin, akwai tamu gata na ita ce a sama baƙan nan, sannan kuma akwai wasu guda uku wanda su ma duka 'yar tsanonin motsa jiki ne kala daban-daban. Amma dai yau wannan guda ɗayan ita za mu nuna muku. To za ku gani a jikin kwalin an nunnuna abubuwa daban-daban da wannan 'yar tsana za ta iya da suka haɗa da hawa keke, tuƙa keke kenan, su gudu, su wasannin motsa jiki kala daban-daban, duk abin da ke tunani to wannan 'yar tsana za ta iya yi. To ba tare da ɓata lokaci ba dai zan nuna muku yadda wannan 'yar tsana take saboda kuma ku gani wa kanku da kanku. To ga 'yar tsanar nan mun fito da ita daga cikin kwalen, kuma za ku ga cewa tana da gashin ta gajere ne mai ɗan kauri haka, sannan an ɗaure shi a sama, kuma gashin ruwan ƙasa-ƙasa ne, ruwan ƙasa mai turuwa. Sannan idanunta ma ruwan ƙasa ne, sai kuma jikinta baƙa ce amma ba baƙi sosai ba. Rigar jikinta kala biyu ne, akwai ruwan hoda da kuma kore. To sai kuma wando, ta saka wandon motsa jiki, shi kuma baƙi ne wulik. Za ku ga cewa ita dai wannan 'yar tsana an yi ta da gaɓoɓi da yawa. Kanta zai iya motsawa sama da ƙasa, gefe da gefe, yadda dai kan ɗan adam yake iya motsi, haka ita ma kan wannan 'yar tsana yake motsi. Sannan saboda gaɓoɓin da aka yi mata kala-kala, za ta iya yin kowane irin motsi a duniya. To ga shi nan hannunta an yi gaba a sama, kuma da wannan gaba za ta iya juya hannunta daga baya zuwa gaba. Sannan ban da shi kuma an mata gabar gwiwa. Wato an yi wannan gaɓoɓi daidai yadda gaɓoɓin ɗan adam yake. Kamar yadda kuka sani wannan gabar gwiwa mutum zai iya yin sama da ƙasa da hannun shi. Haka ita ma wannan 'yar tsana za ta iya yin sama da ƙasa da hannunta, amma ba za ta iya juya hannun ba daga baya zuwa gaba da wannan gaba. Sannan sai hannunta kanshi shi ma za ta iya yin sama da ƙasa da shi, kuma ta iya juya shi. Sannan banda haka cikinta ma za ta iya juyawa saboda an ɗanyi gaba daga saman cikin daidai inda haƙarƙarin ɗan adam yake. Sannan sai ƙafafunta su ma gashi nan za su iya lanƙwashewa, za su iya motsi sama da ƙasa, gefe da gefe. To saboda ma dai mu ga yadda wannan abu yake, ina gani ya kamata a ce mu cire wandon saboda ku gane wa kanku yadda aka yi gaɓoɓin wannan 'yar tsana. To kun ga dalilin da yasa take iya motsa cinyarta, saboda bayan gaɓar da aka yi a saman ƙafa, sannan kuma akwai wani a daidai cinyar, kuma wannan shi yasa take iya motsa cinyarta, take iya juya shi. Sannan banda wannan kuma ga an ƙara yin wata gaɓar daidai ƙafarta. To ga shi nan dai kuna gani, 'yar tsanan nan za ta iya yin kowane irin motsi, kowane irin lanƙwasa kuke tunani, kuma kowane irin motsa jiki kuke tunani, wannan 'yar tsana za ta iya yi. Ku duba ku ga yadda cikinta yake iya motsi gefe da gefe. To gaskiya dai wannan 'yar tsana ta matuƙar ƙayatar da ni, kuma ina tabbatar da cewa za ta ƙayatar da yara sosai saboda mutum ba zai gaji da wannan 'yar tsana da wuri ba. 'Yar tsana ce da za ka iya yin abubuwa da yawa, za ta iya tsugunnawa kamar haka,
za ta iya miƙa hannayenta, za ta iya yin gefe da su, za ta iya buɗe ƙafafunta, za ta iya lankwashewa a haka, za ta iya ɗaga hannayenta sama, za ma ta iya shafa fuskanta, sannan za ta iya taɓa kanta, gashinta, kamar yadda kuke gani. Ba na tunanin akwai wata 'yar tsana a duniya za ta iya yin wannan. Kamar yadda kuka sani 'yar tsanoni akan yi su ne da tauri jiki, ba za su iya mummotsawa ba. To ina ganin shi yasa wannan kamfani suka yi wannan 'yar tsana wadda take tamkar ɗan adam. Za ta iya yin duk wasu abubuwan lankwasa da ɗan adam zai iya yi. To ku duba har haka ma wannan 'yar tsana za ta iya yi, za ta iya lankwashewa ta baya kamar haka. Za ta iya lankwasa ƙafafunta ko ta halin yaya. Duk wani motsa jiki da kuke tunani, har tafi ma wannan 'yar tsana za ta iya yi. Za ta iya ɗora hannayenta guda biyu a kan kanta. Gaskiya 'yar tsana ce wadda ni dai ta yi matuƙar ƙayatar da ni sosai, kuma ta burge ni yadda aka yi ta. Ta yi matuƙar ba ni sha'awa. Wannan 'yar tsana za a yi wasa da ita ba irin yadda ake wasan 'yar tsana da aka sani ba. Saboda gaskiya an yi ta ne da matuƙar kyau, kai har jikinta ma za ku ga cewa an yi shi mai laushi tamkar jikin ɗan adam. Jikin ya yi laushi sosai. An mai da hankali wajen ƙera ta. Idan haka ina kyautar zaton yara za su ji daɗin wasa da wannan 'yar tsana, ba su gaji da wasa da wannan 'yar tsana ba. Kun ga dai yadda take, ga ta nan 'yar tsanar mu ta motsa jiki. Ina son ku faɗa min a ɓangaren tsokaci idan kuna son na kwatanta wannan 'yar tsana da sauran 'yar tsanonin motsa jiki da aka yi, sannan ku jinjina mana. Banda haka kuma ina son ku faɗa a ɓangaren tsokaci idan kuna son na kwatanta wannan 'yar tsana da sauran 'yar tsanoni, wato waɗanda aka riga aka sani waɗanda ba na motsa jiki ba. Sai a kwatanta a ga menene ma bambancin suke. Me bambancin su? To kun ganta dai yanda wannan 'yar tsana take. Kamar yadda na faɗa muku a baya, sai an yi ta ne musamman saboda motsa jiki. Shi yasa ma za ku ga ko kayan jikinta ma irin na motsa jiki aka yi shi. Sannan an yi ta daidai, zan iya cewa duk wani gaɓoɓi, kusan duka manyan gaɓoɓin da suke jikin ɗan adam gaba ɗaya yana jikin wannan 'yar tsana. Gaskiya ina son ku faɗa mini a ɓangaren tsokaci, saboda ni ta ƙayatar da ni, ina son na ji daga bakinku. Ku faɗa min ra'ayoyinku a ɓangaren tsokaci, sannan in akwai wani motsi ko wani motsa jiki da kuke son wannan 'yar tsana ta yi, ku faɗa min a ɓangaren tsokaci shi ma. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki, ku jinjina mana, sannan ku yi wannan tsokacin da na faɗa muku. Mun gode kuma sai anjima.